Ka'ab ya ce, "Ya Rasulullah, inna min taubati an kali amin mali sadaqatan ila Allah wa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam." Yace daga cikin godiyar da nake wa Allah da farin cikin tuba da aka karba, zan fita daga dukiyar da na mallaka gaba daya, na ba da dukiyar ta gaba daya sadaka ila Allah, izuwa ga Allah wa ila Rasulillahi, kuma izuwa ga manzon Allah. Ya ga manzon Allah haka sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai wani malami a kansa, wato Imamu Muhammad ibn Alana, wanda yana da cikin manyan malamai a karni na 11, ya rasu a shekara ta 1507, a shekara ta 1157 kaga inda rasuwar sa shekara 381 kenan. Shine mai littafin wannan da yake gabana, Dalil Falihina sharhin ya sahina. Da yazo wannan guri zai yi wa wannan hadisi sharha cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an ce masa sadaka ce ilallahi wa ila rasulillahi, izuwa ga Allah kuma izuwa ga manzon Allah. Sai malami yake cewa a adal jari lil ihtimami wa tanbihan ala anna taqarruba ilayhi sallallahu alaihi wasallam matlubun ala sabilil istiqlali. Qala Allah ta'ala man yudir rasula faqad aba Allah. Wato malami yake cewa Ka'ab bin Malik a adal jari ya dawo da harafin jarra ne lil ihtimami saboda himmatuwa. Harafin jarra shine da yace ilallahi, bai sai wa rasulihi ba, sai yace wa ila rasulillahi. Kaga ilallahi daban, yace kuma wa ila rasulillahi daban, yace haka din dan himmatuwa ne. Yace dalili na biyu kuma bane sai yace wa ila rasulillahi wa tanbihan, fadakarwa ne ala anna taqarruba, akan cewa neman kusa ce ilaihi sallallahu alaihi wa sallama, zuwa wajen manzon sallama, neman kusa zuwa manzon Allah, madalubun ala sabilil istiqlali, neman kusa ce manzon Allah abin nema ne a bisa tafarkin kadaitawa. Kina abin malami yake cewa ilallahi daban, ya ƙara cewa ila rasulullahi daban, ya nuna cewa inda zaka ce ma ila rasulillahi kadai abin nema ne. Shine abin malami yake faɗa. Kenan ilallahi wa rasulihi, to cewa ilallahi wa ila rasulillahi har ya kuma mubalaga. Yace wannan ilan da aka dawo da shi ya nuna cewa idan ma kace ila rasulillahi kadai yayi, kamar idan kace ilallahi shi kadai yayi. Sai ya kafa hujjar ayat da Allah ke cewa man yudir rasula faqad ata Allah. Allah ya ce duk wanda ya bi wannan manzon Allah hakika ya bi Allah. Kenan ya nufin tunda Allah ya ce in ka bi manzon Allah, Allah ka bi. Kenan idan ka bayar saboda manzon Allah, dan Allah ka bayar, Allah kuma ya karba. Wannan malami wannan bayan da yake nan a he kaga ila din ma hatta kun baraka kan ila lahi wa rasulihi, hatta kai yake cewa idan ma kace ila rasulillahi dai ne, saboda an ce ila din daban, wancan ma ila daban. To wannan magana an yi ta ne a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga inda gyara da yayi ta. To amma yanzu abin da ya gaya wa Ka'ab bin Malik, ya ce masa amsik alayka ba'd maluka fa huwa khairul laka. Yace ya Ka'abu ka rike wani bangare na dukiyarka, hakan shi ya fi alkhairi gare ka. Kenan kawai shawarar da ya bayi, kada ya bayar da dukiyarsa gaba daya ya kuma bashi da komai a hannunsa, ya rike wani bangare. Sai ya ce fa inni amsiku sahami bi khaybara, to ni na rike rabona a Khaybara. Kenan a yakin Khaybara an raba ganima, to iya ganima Khaybara na rike ta ya Rasulullahi, amma duk sauran abin da malaka bayan ganima Khaybara na bashi sadaka zuwa ga Allah kuma zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaga wani yake tabbatar tunda an faɗa haka a gaban manzon Allah, annabi bai inkari ba, ya tabbata sunna ta qaririya. Sannan yana da kyau mu fahimci cewa wato a ambaci Allah da manzon Allah akan wani al'amarin da yake na Allah ne, wannan wani girmamawa ne da Allah ya keɓance manzon Allah da shi, ba wai tarayya bane. Girmamawa ce Allah ya keɓance Allah, kuma a hadisai da dama annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya tabbatar da wannan, ayoyin Qur'ani da dama sun tabbatar da wannan. Alal misali hadisin annabi tabbatar da wannan shi da kansa, hadisin nan da yake ya shahara wanda yake baya bukatar kace ma ga isnadin sa, shine hadisin da aka rawaito da Umar dan Khattab da yake cewa na cewa innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa, faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasulihi fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha aw imra'atin yankiwa fa hijratuhu ila ma hajar ilayhi. Hadisin abin annabi ke cewa innamal a'malu binniyati, ka sani dukkan ayyuka suna tare da niyoyi, ma'ana karbar aiki yana dangantaka da niyyar da mutum yayi, kyakkyawa ko mummuna. In kai kyakkyawa Allah ya karba, in kai mummuna Allah ya karba. Kenan aiki niyyar ce dangantakarsa. Annabi ya ce wa inna ma likulli imrin ma nawa, kuma lalle ka sani